So kamar kowane mako yau ma zamu dora bisa ga abinda muka saba tattaunawa waɗanda suke da manufar sake jawo hankali ko kuma fadakarwa da nusantar da al'umma masu tarbiyye da mu a kowane mako kuma a daidai wannan lokacin. Sannan kuma kamar kowane mako muna tare da jagororin wannan matafiya. Akwai malam Ibrahim Hussain, muna yi maka maraba da zuwa. Barka da yas. Sannan kuma akwai malam Imran Jino, muna maka barka da kasancewa da tare da mu a wannan mako ba. Assalamu alaikum. Barka da wannan. Na'am. To kamar kowane lokaci kafin mu gabatar da abin da zamu tattauna, barin sake faɗa da nanatawa. Za a iya samun tuntuɓa ko aikewa da sako ta waya ko kuma ta sako irin na WhatsApp ga We2geda akan lamba 0704-6402-0704-6402-0704-6402-0702 ko kuma shafin internet wato www.we2geda.com. To abinda za mu tattauna a yau ya shafi abinda za a iya cewa shine makura na samar na samun yanci ko kuma neman haƙi. Wannan bangare shine abin da ya shafi sashin shari'a ko in ce tabbatar da shari'a. Sai dai kuma wani abin dubawa, ba sai an tsawaita bayani ba, idan aka faɗi abin da ya shafi shari'a ko neman haƙi wani abu ne wanda mutane suna samun tunani na biyu bayan abin da za su ji. Wanda Allah ko dai saboda hangen su ga matsayi na bangaren shari'a ko karewan kwarin gwiwa ko kuma abin da ya shafi matakai na tabbatar da neman yancin a shari'ance da suke ganin cewa tamkar na wasu mutane ne daban ba nasu ba. Wasu suna ganin cewa al'amari ne wanda ya shafi abin da ba wa shi cewa wutsiyar rakumi ya yi nesa ga ƙasa. To abin da za mu tattauna a yau shi ne, an sani cewa ba a yin al'umma babu bangaren da zai iya tsayawa domin tabbatar da adalci da gaskiya a cikinsu. Domin matukar al'umma suna tare, ba a rasa samun abin da zai iya sabanin da zai iya gurfanar da su ko kuma neman sasanci ko kuma neman hukunci ko neman haƙi a tsakaninsu. To wani irin rawa wannan ke takawa ga cigaban al'umma, kuma menene matsayin namu bangaren na shari'a? Wannan shine zamu fara tattaunawa a cikin shirin namu na yau. Ina ganin a wancan makon na fara ne da malam Imran Jino, to amma a yau bari mu fara da to malam Ibrahim Hussain ya ce sake komawa har ila yau gare. To yau ma din bari sake komawa zuwa ga malam Imran Jino din batun shari'a. Na ce mutane suna ganin, wasu ma suna ganin cewa kawai shari'a, bangaren shari'a na wasu mutane ne daban a Najeriya. Wasu kuma ba su sanin cewa ga irin rawar da zai taka wajen tabbatar da ci gaban al'umma gabaki ɗaya ko kuma tsayuwar al'umma. To auzubillahi minash-shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Malam Bello, ita shari'a kusan ita ce gishirin zaman rayuwa. Saboda idan na san yau na ɓaran maka da kukonka, na san za a sa ni in maida maka kukonka ko kuma za a yi min hukunci in ban da koko, to ba zan ɓaran maka da kukonka ba. Idan shi ne ke hana, kuma shi ita shari'a ita ce makura wadda a cikin al'umma wadda za ta bai kwata ƴanci. Duk inda ta kare, to kowa zai ɗauki doka a hannun shi. Idan na san cewa ko na je ba zan samu wani abu ba, to ƙara illa iyo ta kwana tana zuwa da gura in baje ka. Kaga shine ake ce ma anaki, komi ya lalace. Mutane za su ɗau hukunci,
shi yasa kaga ake ce ma wannan da turanci wannan reprisal attack cewa da san an yi ma wannan bannacin in an man bannacin na san ko na je kotu ba abin da za a yi to ƙara kawai ni ma in samu wani dare in bi in je in daukan sa yakin daukar fansa to shi yasa har yanzu akwai zaka ga shekara wajen 30 ko 40 akwai laifuffuka ko akwai matsaloli a cikin al'umma wanda ita shari'a bata warware su ba wanda amma har yanzu ana fada akan su sun kai shekara 30 ko 40 wasu ma gadon abun kawai suka yi sun tashi sun ji labarin shi ne kawai sun gada sun kulle kowa kawai duk wanda suka gani in suka taso da in abun ya taso za su yi mai banna shi bai ma san an yi abun ba bai san yanda aka yi ba kila kila shi jikan jika ne amma kawai za a zo a yi mai banna to idan ba mun samu gwamnati ba wa'anda mutane ne wa'anda suke da kokarin cewa su ga al'umma sun kafu su ga tunanin su cewa a'a a samu al'umma da wurin zama wanda kowa zai zauna cikin hankalin shi kwance ko da yaushe ina bada misalai da kasashen da suka ci gaba wanda zaka je kaga ko dabba zaka ga ana mata adalci ba wai mutum ba kan banna kaman da masu ilimi ko masu jawabi na ta cewa shine zaka ga nan namu mu kuma bangaren mu shine zaka ga kaman an maka banna ko an maka laifi duk lokacin da ka tafi kotun kaje sai ka tadda kaman wannan ne da kai ma laifin yazo ya zauna shine zai ma hukunci shine zai hukunci eh kasan in kaje ka kai shi ka kai kara amma sai kaga wannan mutumin da na kai kara kaman shine yazo yanke hukuncin kaman yanda wasu suke cewa kenan wani lokaci masu laifi sun fi samun kwarin gwiwa ko dokokin ne suka fi karfafa sun fi bude kafa ko hanya ga masu laifi su sha to ya dokan ne ko tsarin shari'a a tsarin shari'an ne kuma ba adibawa ya kamata a ce akwai monitoring and evaluation system wani shiri wanda ke bi yana dibawa kuma yana ganin alfanun wannan ita hukunce yanda suke tafiya yana ganin alfanun shi da kuma rashin alfanun ana dibawa inda aka samu kuskure a gaga abin da ya haifar ga kuma yanda ya kamata a gyara so shine ke da manufa ke da amma an saki abin ne a sake yake shi yasa a we together muke koda yaushe muke in an mun lura da matsala sai mu tsaya sai mu tunani in muka yi tunani mu ga ya za a yi a kawo mu al'umma mafita a cikin wannan abu to ita kamar yanzu shari'a abin da ya kamata a yi ai daman kaman bangare ne guda uku akwai masu zartarwa na masu mulki akwai masu doka akwai kuma masu shari'a daman shu ne guda uku shine ake cewa executive legislature da kuma judiciary ko waɗannan bangarori na mulki kenan ko to ya kamata ai kowane ne na duba kowa ni ina duba masu zartarwa na duba kowa na diba kowa dan a samu abin nan ingantaccen tsari na al'umma to idan yanzu kamar a ce akwai su executive su ne ya kamata sai suna dibawa suna gani su ma judiciary din sun sa system din su ma suna ganin abin da ke faruwa da a cikin al'amuran su a ce duka kotunan Najeriya gaba daya duk inda wata kotu take in na jiha ne an musu matakin su in kuma na gwamnatin tarayya ne an musu matakin su an diba su an dauki jadawalin su a ina suke su wane ne ke ma'aikata wurin wane ne alƙalan da ke wurin in mai alƙalai ce da yawa duk abin da ake to duk rana idan matsala ta zo an yi dambe da wannan da wannan dambe a kan titi kila gwamnati ta hana ba a san a ga an yi dambe idan ka zo wajen maganar dambe ka an san yadda za a yanke maka hukunci akwai shirin da ya kamata a ce to muna duk abin da ya zo an shigar da shi a wannan jadawalin da ake tarawa rumbun da ake tara bayanai cewa ga ranar da aka kawo wannan kara ga ran da aka shigar da ita kuma kowace kara ya kamata daman a zauna a ce an yanke hukuncin an yanke mata matsayin dadewar da za ta yi a cikin kotu kowace kara cewa ga ta wannan mai wata daya ce wannan mai wata biyu ce wannan an san wantan ta uku ba za ta wuce wata uku ba an gama ta amma yanzu za ka iya ganin shari'a wadda kila ta kai shekara 10 wata 5 wata shida ka to ka gani duk inda wai ana cewa wai justice delayed is justice denied wai duk wani hukunci da aka tsaida shi aka rike shi kaman adalci ne aka hana maka to yanzu idan akwai irin wannan
ila shugaban kasa zai gani ba ma abin da zai gani ba irin visual report ne zai gani irin abin da na ido ne zai gani ne kawai kaloli ne za a bashi zahiri zai gani ba wai rubutu ne za a yi ta mashi ba saboda aiki yayi maka wayawa kafin ya karatu zai gani amma zai diba ko da yaushe diba zai ga kusan din Najeriya in yake diba akan tasawiran maganan shari'a zai ga ko ina jajawur ko ina yayi ja akwai matsala ko ina akwai matsala case wannan in ya buga nan zai ga wannan case din shekarar 7 wannan 6 wannan 5 zai kira attorney general shine shugaban shari'a na kasa ko wanda zai kawo minister na shari'a na kasa zai kawo yace to kai ya abubuwa ke ta tafiya haka kaga gashi ko ina kaga abin da ke faruwa menene ke faruwa irin wannan sai adiba kowane kotu sai adiba shin karancin alƙalai ne koko menene koko ana kawo wasu karace ne wanda ƴan kanana ne wanda bai kamata a suje kotutuka ba sun dauki hankalin alƙalai ma daga manyan matsaloli sai a ce to ai ya kamata a koma a cikin al'umma ayi committee na sulhu a unguwanni wanda idan yau wani abu ya faru sai an fara zuwa wurin su sun yi sulhu an yi sulhu an tabbatar da cewa ba wani matsala kowa in na yafiya ne in wani abu ne wani ya kwata an maida mashi in wani duk ko haƙi ne ko menene dai a gyara irin wannan sai kaga ba ma sai an je kotu an yi toren silili ba kamar shi yasa ma yake samu sai mu ga cewa in wani ya kai ka kotu to ya ci mutuncin ka kenan komai ya lalace ba sauran mutunci ila har wasiya zaka iya bari ma ƴaƴanka ka ce ai wannan ba aure tsakaninku da shi ba waye ne ba waye komai ya lalace ya kai ni kotu to duk irin wannan abubuwan ma zaka ga ana iya magance su wannan committee na sulhu za su iya yi to sai kaga kananan rigingimu ba su ma zuwa kotun tun a unguwanni ana kashe su kuma mutane ne dattawa a waɗannan komitoci masu adalci mutanen kirki waɗanda duk wanda yazo za a yi mashi adalci za a kyautata mashi to ita kotu sai ta ji da manyan matsaloli sai kaga an samu wannan abin da ake cewa duk da an zo na saurin yanke hukunci kowa yazo za a yanke mai hukunci yace inda ya kamata in wani in na hukunci ne an hukunta in na dauri ne an daure in duk abin da zaka yi maido wani abu ne wanda ya fi karfin wancan committee na cikin unguwa zaka maida anan a kotu so sai kaga abubuwa sun tafi sai kaga an rage korafe an rage tashin hankali saboda yanzu akwai wasu rigingimun da muke ta fuskanta ko na wannan banditry din da wani abu akwai matsalolin shari'o'i da suka kai wasu suka fada cikin irin wannan abubuwan suke yin shi idan muka magance muka kawo tsari a shari'ar mu tabbas ina mai tabbatar maka da cewa zamu rage matsalolin mu kashi 50 na wani abu da ake da muke fama da shi to wannan tasawiran ita ce ya kamata a ce an bita ko ina ana dibawa in mataki ne na karamar hukuma inda kotutuka suke ko waɗanda jiha ke duba su zaka ga duk wannan gwamnati zai iya gani zai kira commissioner shi na shari'a ya magana da shi a gyara in can na sama ne shugaban kasa zai iya kira ya diba kuma duk wannan abubuwan muna iya sanya su da kala kawai zaka gani in yayi tsanwa to komai lafiya lau ko ina ba abin nan ka tabbata an gyara wannan in yayi ja ka san komai ya lalace akwai matsaloli duk inda kaga ja yafiya to ya kamata a je a diba a gani ba a tabbatar da adalci koko ana wahalar da mutane a wajen yanke hukunci a kotutuka ko a wani abu kuma zai rage in akwai alƙalai bargurbi su ma za su dawo cikin hayyacinsu sun san cewa lalle wannan kawai ba za ta tonu ba in dai har wani na gani na san yau in ka wani balli ya taso mana ba zan ji da daɗi ba ni ma zan shiga hukuncin nan ni ne mai bada hukunci ni ma yau za a yanke mai hukunci nan za ga kowa ya zauna ya miƙe an yi aiki yanda ya kamata kuma ina mai tabbatar maka cewa za mu rage matsalolin mu kusan kashi 50 in dai abin din bangaren shari'ar mu ya gyaru ya koma haka to bari da wajen malami Hussain idan muka duba kamar yadda tun farkon gabatarwa na ce idan ma har ba a ce al'umma sun ƙwarin gwiwan su ya karye akan abin da ya shafi ko bangaren shari'a ko shari'o bayanin hakan ya fito daga cikin bayanan malam Imran Jino da ke cewa wani yana ganin ma idan ka ce zaka je kotu to yana ganin kaman kana bata ma kanka lokacin da haka wani lokaci ma jama'a kai sai su bar abu haka nan ya tafi to kuma akwai dama bangarori daban-daban da ake ganin cewa jama'a da kila da za su iya dogaro da su domin samun kwarin gwiwa ta bangaren shari'a amma kuma akwai gushewar irin waɗannan bangarorin ko kungiyoyin ko ba sa yin tasiri akan abin da ya shafi bangaren shari'a a bayanan malam Imran Jino yana magana yayi bayani akan ta yadda idan har shugabanni waɗanda suke da alhakin sanya ido
ga hanyar da za su bi cikin sauki su iya gane kalan shari'u da kuma yanayin shari'u da kuma matsaloli ko tsaiko ma da ake samu akan shari'u. To su a irin wannan tafiya su ta yaya al'umma za su iya samun dogaro ko ƙwarin gwiwansu da iya dawowa a cikin irin wannan tafiya ko wayar da kai da gwagwarmaya da We Together ke yi na dawo ta yaya al'umma za su iya samun ƙwarin gwiwa akan abin da ya shafi bangaren shari'a na kan cewa zai iya yi musu tasiri akan irin wannan tafiya idan za su dogara da wannan tafiya. To malam Bello na bayani ya siya kowa ya riga ya san abin da ake ciki a ƙasar nan. Taɓarɓarewa ta kotunanmu da shari'a shine yake cikin babban umul habais na duk wani abu da ka ga yana faruwa a ƙasar nan. Shi yasa yadda shi malam Imran ya bayani ya rike nuna cewa akwai arms of government shine bangare guda kutukun ma aka bada ɗan shari'a aka ce su ne su. Malam Bello bane ke son ka gane abin mamaki shine yau idan aka ce an yi gwamna ko an yi shugaban ƙasa sai an samu wanda yake shine shugaban wannan kotun ya rantsar da shi. Idan bai rantsar da shi ba bai taba zama shugaban ƙasa na shugaban ƙasar Najeriya. A cikin kundin ƙasar nan ai nuna cewa lalle sai wannan yana nan kuma sai ya zo ya rantsar da shi. Kina kaga wanda aka ce ma shi zai rantsar da kai kamar yanzu kamar sarki ne a unguwa a gari a ce akwai masu da sarki su ne kamar a ce king makers masu hada su zauna kaga sarki manya-manyan kima gare su a idon sarki nan ƙasar Zaria kwanan nan aka yi wannan abun aka zo aka zauna an ga yadda abin tafafata su sai kan wannan abu. So ko da yaushe shi wanda ake kira ake bayani aka ce maka wannan shine bai shari'a to shari'a ba wasa bace tun asali tun abinda ake kira medieval shine tun mutum na tafiya babu wando alƙalanci tsakanin mutum da mutum aka fara dan yana cikin abin da baka iya kirkaka ce ga lokaci kaza ne aka fara shi kuma duk wani shugaba ko wani sarki ko wani abu abin ko kai a gidanka yanzu tsakanin ƴaƴanka idan ka sa ido ka zama baka zama mai shari'a ba ko wani majgidanci mai shari'a ne in kuma mata biyu gare ka lalle kai mai shari'a double double kenan dan baka zama babban alƙali yau baka zama babban alƙali kai majistri baka wuce majistri ka je high court. So kuma Allah sai ya taimake mu muna da kaman institution shine kaman tsarin da aka yi na karantar da mutane za su zama lauyoyi muna ganin a duniya Najeriya tana cikin waɗanda suke da tsarin da ya fi na kowa tsari na samar da waɗanda suke zama lauyoyi kuma idan ka zauna da su ka je kotu za ka tabbatar cewa haka ne saboda idan sun je ƙasashen waje mai da karatu na PhD ko wani abu za ka gansu manya-manyan a wadda ake kwashewa duk za ka ga suna kwashewa kuma za ka ga irin complex ayyukan da ake basu jobs inda ake basu in ka basu irin aikin da za su je su yi ba tare da akwai data ba akwai information da sauransu kuma za su zo su yi maka. So amma idan ka duba abin da muke son mu duba mu a We Together yanzu wannan mutanen da san din da muke da su da manya-manyan judges din da muke da su ina amfanin su ya nuna ga al'umma yau cewa lalle akwai al'ummar da take cewa ma a cikin ta suke rantsar da gwamnati ko shugaban kasa tana iya ta kama gwamnati ta ce mishi ai doka ce yanzu idan aka ce maka an bada doka a rushe gidan radio nan idan ka gurzaya ka je kotu za ta rubuta abin da ake cewa a stay kada a yi maka kuma kotu tana da wannan karfi ta hana a yi maka. So ko da aure ne yanzu aka ce an kasa ka aure wani yazo ya kaza ka aure kana iya zuwa kotu ka ce wane ga abin da aka mishi ba ai mun adalci ba saboda an ni aka fara ba ita ko ni aka fara kaza kuma kotu na iya cewa a tsaye da shi wannan zai har ma mutane suke cewa ita kotu idan ta tattaro ah kai ka haka kai kotun karshe ita ce wajen ake mata kotun Allah ya isa ita ce kotun da ka kai karshen ta daga nan kuma sai da kai Allah ya isa ba za ka yi wani abu ba. So haka kuma za ka gani a Najeriya din nan mun ga inda gwamna yana zaune aka ce gwamna ya sauka kotu ta ce sauka ba tare da an jefa mai kuri'a ko kwaya ɗaya ba kuma ya zama gwamna har yanzu ma ina ganin minista ne yanzu. So in ka duba za ka ga karfin ita wannan abin da ake kira judiciary din ba karamin karfi gare ta ba ta wurin gyaran al'umma ta wurin tsara wa mutane inda ake son a yi ko da irin wannan strike da ka ga makarantu suna yi da sauransu tana iya zauna ta ce lalle daga yau ta yanke hukunci ba a ƙara yin strike din da zai hana yaran zuwa makaranta kuma idan suka yanke shi haka ya zama doka kuma za a yara za su kai kotu in suka dade ba su je makaranta ba za su iya kai kotu wa'annan wuraren da suka kisa musmus wannan abin su tafi. To kotu ba abin da ya kamata a ce mun aji hannayenmu mun kulle mun yanzu idan ka duba gwamnoni da cikin minista ina ganin wancan administration ban kirga wannan ba masu lawyer a cikin cabinet din wannan gwamnatin amma na wancan na farko su wurin 11 ne a ciki
ko yanzu nan kuma haka zaka duba in za ka kirga wani manyan ministoci sai ka gansu dukkan su ma haka ne ha kuma in ka je gwamnati za ka ga wannan profession in the lawyer yafi yawa haka in ka je national assembly a state assembly da local government da abin nan za ka ga mahi yawanci wanda suke da mukami dukkan su za ku ga wayannan wanda suke profession in lawyer sun fi yawa so amma kuma sai ka duba to in ka dawo tunda ka ga yanzu muna karkado su ne ka ga yawan su to sai ka duba al'umma yanzu kai wanda suke sware na kana kasoku ko kana ungoku ko kana cikin mota ko kana cikin wani wuri sai ka duba ka gani akwai alaman cewa wannan babban al'amari na zama lawya ko kuma na kotuna yana da amfanin ma al'umman mu yanzu misali kullum muna ji an ce an kama bandit an kama kasor rasulas an kama amrobas amma ina ne inda ake tabbatar ma jama'a cewa lalle wannan nan da yake terrorizing mutane ko ya damu mutane yau an kama shi kuma ga abin da aka yi mishi kuma sannan abin da aka mishi ya tsorata wasu kuma ya tsorata mutane ya zama deterrent shine yanzu misali yanzu corruption din nan da ake magana duk yadda gwamnati take son ta fight corruption din nan sai kotu ta amince ta yi wani ta tabbaka cikin wannan aikin da ake son a yi dan haka duk yadda kake shugaban kasa ko kake gwamna kake son lalle ka dakula wannan abin da ake na kwasa kudin mutane na abin da ake kira corruption dole in ka gama dai mutumin nan zaka hada shi ne ka hada takardunka ka je gaban joji ka zauna ka yi bayanin abin nan akai shi kotu a kotun nan ne za a tabbatar mishi da abu nan ne za a yanke mishi hukuncin da dukkan mu zamu ji tsoro gobe mu ce lalle lalle ba za mu sa hannun mu mu dibi kudin gwamnati ba to kaga wayanda suke sware na mu a we together abinda muke kokari mu shine muna kokarin mu yi political analysis ne mu fitan mu mutane zare da aba mutane su ganshi a bude cewa lalle fa ita gwamnati da muke tunani da kuma gwamnatin da muke son mu ji dadi yadda kasashen America suke jin dadi da Ingila da Faransa da duk sauran garuruwan da muke ganin su ji dadi ba wani abu ne yasa suke dadi ba suna da irin wayannan tsari na kotu wanda suke mai kwari yau idan nace kuma wame mu ma zamu iya yauwa in mun so mu yi kuma mun zabi mutanen kirki kuma mun tsari na fitar da irin wannan irin mutane muke so zama gwamnati ne mu wannan mutane muke so zama shugaban kasa to zai taimaka mana sosai akwai lokacin da muka fara 2012 a kamfanin mu na Easy Jays muke tunanin cewa da ya kamata a ce kamar yadda Imran ke magana Jordan zai sa kowane abin da ake kima shi e-registera wanda wani kundi ne wanda shi registera shike aje kamar document na duk activity inda ake a wannan kotu to sai zama wannan abin akwai inda gwamnati take sharing din shi saboda shi idan kana magana kai mutane kotu babban abin da in ka karya shi kotu ba za ta yi amfani ba shine dan sanda da zarar baka da policing system mai kyau saboda duk prosecution inda ake kaiwa yanzu kaga kafin a je kotu ai dan sanda ne za a fara kaiwa ya je kamo ka sai a kai ka police station to wani lokaci takaddar taka da rigimar taku da komai da komai anan police station za a gama ta in ma zalinka za a ci anan za a ci in ma taimaka maka za a kai kotu anan za a kai to kaga abu ne ya alakance akwai halaka tsakanin ita wannan yan sanda din da kuma ita kotu sannan da kuma gidan kasu gidan tsaro shine ake kira prison wanda kuma shi daga karshe nan ne ake son shi wannan bawan Allah da ya wannan laifi aka zo da shi kotu ta saka mai hukunci kile ya je prison to kuma daga prison ina za a dawo da shi ya dawo kuma cikin al'umma ya zama mutumin kirki sannan kuma sai prison din ta zama abun tsoro ne cewa lalle wannan prison din ba wuri bane za a ce na tafi saboda me idan aka yi indicting ina a kotu ya kamata akwai mukamai na gwamnati da bazan iya takara ba bazan iya yin su ba bazan iya sanin su ba amma yanzu a kasar mu ta Najeriya mun ga wanda yana cikin prison yayi takarar sanata ya ci mun ga wanda yana cikin prison ya je prison din ya dawo ya serve din shi kuma ya zo ya cigaba da sanata din shi ma har yana zama shi ne babban wani ma ya dawo shugaban kasa to kaga shine amfanin muke da lalle mu kalli wannan da idon haka ne to ina ganin daidai lokacin da tattaunawar tamu ta kwararo a cikin shirin na ina mafita idan kuna biye da mu muna a yau kuma a wannan mako muna tattauna dangane da abin da ya shafi tasirin bangaren shari'a wajen samun daidaito da kuma ci gaban al'umma da bunƙasan al'umma da tattalin arzikin su baki ɗaya kamar yadda muke jin wannan sharhi daga bakin Malam Imran Jino da kuma Malam Ibrahim Hussain matsayin jagororin wannan tafiya to bari mu dan amshi wannan sakon ya so mun dawo zamu sake gayyatar ra'ayoyin al'umma kamar yadda kuke ji muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi maudu'in da muke tattaunawa a yau
rundunar na samar da ingantaccen jagoranci ai ba shi a cikin program ba shi a cikin program ba daga kowane bangare na rayuwa domin samun shugabanci da muke bukata wajibi ne ku tattara wuri guda mu yi tunani tare mu yi tafiya tare sa'annan mu yi aiki tare We2gedaNG na da manufar gina wannan tafiya tun daga karamin mataki daga ni zuwa ga kai daga al'umma zuwa ga al'umma domin dimokuraɗiyya ba tunani ne kawai a zuciya ba yunkuri ne a aikace da ruwa da tsakiya ciki lokaci yayi da zamu daina korafi lokaci yayi da zamu daina sunsalan ƴan siyasa muke da ƙarfi a hannunmu muna iya canza yanayin ƙasar mu muna iya tabbatar da makomar mu mu da kanmu a tafiyar We2gedaNG sabon da ingantaccen Najeriya mai yiwuwa ne kasance cikin gwagwarmaya ta shafin internet www.we2gedaNG.com haɗa kai don mu gudu tare mu tsira tare to idan kuna biye da mu kan mita 92.5 Vision FM Kaduna a cikin shirin na ina mafita muna tattaunawa ne dangane da bangaren da ya kamata ya zama tamkar bango abin jingina bangaren da ya kamata ya zama abin dogaro ga al'umma bangaren da ya kamata ya baiwa al'umma kwarin gwiwa a cikin dukkanin al'amuran su wannan bangare shine bangaren shari'a kuma mun kamar yadda kuke ji daga bakin jagororin wannan tafiya wato Malam Ibrahim Hussain da kuma Malam Imran Jino akan abinda hanyoyin da ya kamata a ce wannan bangare ya dawo ya baiwa al'umma kwarin gwiwa da cewa yana aiki akwai kuma ma'aikata akwai kuma kwararru a bangaren to amma tambayoyin da muke kokarin amsawa a nan shine da ma'aikatan da kwararrun da kuma kafuwan bangaren da kuma cin gashin bangaren da kundin tsarin mulki ya ce menene ya hana al'umma kullun samun kwarin gwiwa da dogaro da shi menene ya hana waɗanda za ake gurfanarwa a gaban kotuna domin fuskantar shari'u me ke sa daga lokacin da aka yi barazanan kai su kotu daga lokacin da ake yanke shari'a daga lokacin da za su gama gidan kaso su dawo babu alamun canji a fuskar su wani ma Malam Ibrahim Hussain kamar yadda kace a lokacin da ake tunanin za a kai shi kotu ko a lokacin ma ke samun sakewa da fara'a da yana ganin bai da matsala saboda ana ganin ita kotun tamu bata kai ba sai ga kaman wasa ne eh kaman wasa ai ma an mai da ita kaman wasa inda kuma ya kamata a ce su lauyoyin ya kamata su zauna suna da conferences da suke yi nasu wanda ake kiran shi kaman MBA summit da suke shekara wanda suke zaben wanda zai shugabance su ya jagorance su kuma a kowace state suna da chapter din su sannan bancin su jojin su ma suna da nasu inda suke zama kuma inda suke ma kansu kamar abinda ake kira seminars din su na joji da sauran su sannan kowane state kuma akwai abinda ake kira chief attorney general wanda kuma shi ma yake kula da sauran abubuwan da ya kamata a yi dukan su suna zaune kuma suna jin mu ƴan uwansu kuma suna jin mu lalle ya kamata su faɗa cewa lalle al'umma ba sa jin dadi irin zaman da muke yanzu saboda da justice din mu ya tsaya ya zama nan yanzu koda a zabe ne za ka ga mutun ya fito primaries din shi ya kashe kudin shi yayi zabe a cikin primary amma ha kawai za a dauke shi a wurgar da shi a sa wani duk da ita judiciary ta taka kokari wannan lokaci ga ta takula wannan zaben ta canza ta maida ta ce a ba wani amma dai mu abin da muke so ya zama shine shi justice ba wai ana yin shi bane saboda wai ana son a'a shi yana dangare yake tare da zaman lafiya abinda ake kira bature yake cewa the peace and justice kamar MBU ne duk inda justice ya tafi yin shi yawo to peace ba ta taba zaman lafiya duk inda ka gani an zauna lafiya do ina a duniya idan kaji an ce wannan wurin ana zaman lafiya to justice system din su ne yana da kwari kuma ya rike mutane duk abinda aka yi mai yanzu ko gida na ka sani ka zo ka tsaya in kamare ni ba sai na tsora na rama mari na ba sai na dambe da kai cikin unguwa ba in ma sai da masu sai da kwaya da muke magana kamar satin da ya wuce inda akwai doka akwai oda duk ba za su ima tunanin ka ma ba zai yi ka dauka ka je ba ai yanzu Saudiya ana kai kwaya ka dauki kwayan mana ka je Saudiya su kama ka suna kama ka sai sun cire maka kai to akwai abubuwa da yawa da mutane za su gane cewa mu ba wani chance an kai tsauri wanda aka yi ba amma ya kamata a kasar nan tamu duk wanda ya laifi yanzu misali ana ta magana bandit da wanda ake kidnapping har yanzu ni tunda nake ni dai ina garin ban sani Malam Bello ko Malam Imran ko wanda ke tsaron mu ni dai ban taba ganin an tsaye da wani kidnapper aka ce mishi wannan kidnapper an yanke mishi hukunci ba ni dai ban gani ba sai dai ga Evans nan ma yana ana ta shi wanda ma yawa ko wanda shine ma baban kidnapping kaga har yanzu an kasa ma kotu ma ta kasa yanke mai hukunci shine Lagos din har yanzu kuma wani abin da ke baiwa kaman bangaren shari'a nan
shin Malam Imran wasu suna ganin cewa koda wai ake cewa magudin zabe da makamantan su magana nan da muke na rauni a bangaren shari'an nan hukunci yana ƙara karfafawa har yadda ake fadin ake cotton ko ake fadin wasu kalamai daga bangaren malaman addini ko shehu ne har ma ƴan siyasan su ma suna da karin magana ana cewa wani shehun siyasa a Najeriya yana cewa wai ku yi duk yadda za ku yi ku ci zabe da akai ku da ku kai kotu gara akai ku kotu haka hayi har gobe ana ta fadin ya bar ma mutane wani babban magana ce mai karfi a matsayin shi ne shehun siyasa to kuma zaka ga wani lokaci an je shari'an sai kaga ai ta bugawa wataƙila saboda haka ne yace ku yi yadda za ku yi kuci zaben ku da ku kai gwanda akai ku yanzu kana an zaka zama gwamna ko sanata zaka shekara hudu sai soran wata daya ka sauka sai a ce shari'a ta kore ka kuma ba za a ce ka dawo da abu ba an kun shari'a ta kore wannan abin da ka ci naka ne kuma kana da safi a cikin tsofaffin gwamnoni da haƙoƙinka da komi dan haka ba za ka damu ba eh shine ai duk abin da muka zauna kenan yanzu muke wannan maganan saboda waɗannan matsaloli in baka misalin irin wannan maganan da kake kamar yanzu a zaben America na 2020 din nan da ya wuce shi shugaban da ya wuce shi Trump yayi ya kai kotu an yi cikin dan wannan lokacin na wata uku case guda 63 aka yi ya losing 63 kotuttuka daban-daban daga Georgia Pennsylvania ina ne duka kuma aka kare kafin a ce wai an zo za a rantsawa guda 63 to kaga yanzu har a ce an shiga kotu har an je har ka kai kusan shekara hudu har sai wajen watanni mutun zai ta sanna a ce ai wannan abu akwai kuskure a ciki kaga ai ba kuskuren ba wani ke da kuskuren ba ita shari'a ita ce ke da kuskure ita ce ba ta zauna daidai ta a karkace take amma in tana zauna daidai tana lafiya lau ai ya kamata ita ma tun kafin ma wani abu hankalinta ya murmuro a ce ma in ma giya ta sha ya sake ta ta wanke ta sauri ta zartar da hukunci kamar irin wannan wanda aka yi a America ka zauna a ce an yi case guda 63 ba wai na kansila bane ba ba wai nawa ne ba wannan ni dan ordinary dan kasa ba a'a shugaban kasar America wannan shine mutum wanda yafi kowanne mutum karfi a duniya mutum ne mai karfin mulki a duniya amma aka zauna kotu 63 ta zauna ta kada shi kotu guda 63 kaga karfin shari'an su da jajircewa shi yasa komai yake zauna lafiya da an yi kasancewa da an ta ka tabo za a taba ka to kowa sai ya kama kanshi kasancewa da kai wannan abu ga abin da za a yi maka komai an fidda hukuncin shi an fidda ma ka sani kamar tsallaka titi nan yanzu in ce maka ai ga yanayin yanzu ai gwamnatin Kaduna tana yin duk tayi wannan abubuwan tayi gadoji yanzu ko ga sunan muna gani gadan cewa a daina tsallaka titi ba wani abu yasa aka ce ka tsallaka ba dan rayuwarka ne da cewa ai kada wata mota ta buge mutun ga an yi hanyoyin an kashe kuɗi ne aka yi shi amma ka zo kana gani ka bi ta gefe ka tsallaka kasa kaga ai ka san an gaya maka laifinka ka sani da an kama kama da mu akwai kotu kusa da wurin za a kai ka yanke ma hukunci zaka biya 30,000 ko 20,000 ko zaka je ka je ka yi test din gidan mahaukata ka tabbatar da cewa ai kana da hankali da kaga gagada amma ka bi ta kalkashin ta ka wuce ka san duk anabun ka san zai bata ma lokaci ko kuma mutun zai je yayi aikin al'umma na sati guda ko zaka je gidan kasa ma kwana uku ko hudu ka je kai da kuma hard labor duk mutun ya sani kuma ka san cewa idan an kama ka lalle zaka yi wannan to ba wai kawai ga talakka bane abin yaka har su manya-manyan masu kuɗi masu mulki ya kamata ita shari'an karfin ta yafi su ita ma ke rantsar da kai kamar yanda Malam Ibrahim ya ce ita za ta rantsar da kai ma ka samu wannan karfin mulkin na cewa kai ne executive to ita shari'a ita ta rantsar da kai ita ta tabbatar maka da wannan ka sa hannu ta baka wannan takardar ya zama na cewa har zaka bada umarni a yadda kaga kenan ita wannan shari'a in mun mata gyara mun mata duk wani zamu zauna lafiya kuma za a samu ci gaba duk inda aka samu zaman lafiya ya kamata mu yi tsarin nan tsarin da cewa lalle gashi a ga komai a bude ita gidan shari'a ne an sa bargo a lullube ta ba wanda ke fahimtar menene ko hayakin ma ba mu gani wani lokaci na miyar da ake ko wainar da ake toyawa kawai dai ana ciki ne kawai ya kamata a bude ta kowa ya ga abin da kenan su masu shugabanci su gani su kuma talakawa su gani sai wannan abin sai ya ba mutane kwanciya hankali da karfin guyon su ce zamu je zan je kotuyo in kai ga wannan matsalan da intarbin mutun koko da mu bi dare mu je mu kona gari ko mu yi wani abu kan laifin da aka yi mana na da amma da mun je mun sani to wani sai ka kai sai ma sai ka rasa wani abin ka koko ka kwaci kanka da kyar
kakai eh kakai sai ka tadda na gaya maka sai ka tadda kaman cewa wannan wanda ya bata ma ran shine shine ji ya kujeran zai ma hukunci to idan kuna tare da mu masu sauraron mu mu ma muna tare da ku a daidai wannan lokaci to ku shigo domin mu tafi tare mu gudu tare mu tsira tare lambobin da za a kira sune 0704588662 wannan lamba ta maza ce sai kuma lambar mata 090224677771 hello wa alaikum assalam na'am barka dai Mama zara kawo ki kan layi ka TV ban samu layi ne bege sawo ko ko bace kasance tare da mu bane ne ne ban ba layi albarka alhamdulillah dama abin da muke Amin. Amin. Fal kenan zahiri to ba ga inda aka baro shi kirani to kaga yanzu mun san ta inda matsalar take saboda tsakani ga Allah har idan akwai doka akwai hukunci ga hukunta lalaci na ransa da Allah wallahi lalaci zai ji tsoron aikata lalaci to kai ne ka dauki mutum ka je ka kai shi gurin mahukunta to masha Allah a shan ka kai ne za ka kwana a ka kwana ka wuce kai ka ka gan shi ma yana yawo tun shekaran jiya ma kai misali da ka kai shi to ai ina ya Allah babu ya Allah mun gode Maman Zara to ka gani bari in ce kai ka gaskiya abin da yawa Allah ka rufa mana asiri ba ni kadai ke da layi ba ku yi hakuri fa na rike maku layi yan uwa tane da yawa wani ya kai wani shari'a ne ko kotu ne ko wajen sanda ne da ya dawo ya riga shi dawo gida alaikum assalam wa alaikum assalam Ahmad Bello Ismail da kai da baki a wannan gida mai albarka muna kuma da alkhairi. To alhamdulillah sana fi sarki daga rafuku da kuma naji duk abu da kake tunani wa rubutu musa. Na'am. Lalle kam wannan kasa ta mu Najeriya tun kafuwanta kama ko dokoki da duk wani abubuwa da aka tsaya na lalle shi wannan idan mutum ne za a mishi hukunci. To amma babban matsalan da muke fuskanta shine Ahmad Bello za ka samu ana yin dan muwa da dan bowa. Idan kai ba komai ba kai san ku ga ba ka da kumban susa to da kai laifi nan da nan za maka hukunci a tura ka gidan yari amma in kai babba ne yanzu nan za ka ga za ka yi ga lawyoyi don mun gani ya faru akwai wani shugaba nan kasa ta mu da ake tuma shi da wasu abubuwa sai ga shi a excellent lawyer je ga ya ta kusan guda 63 daga waje kaga wannan abu me yake nuna mana yana mace to fa kai fa idan ka zama wani abu kenan kana da daman zaka taka doka ba ta da daman da za ta taka kai to kiran da ake ha kullun shine ya zama ya kamata a ce duk dan kasa ya sa ci shi sannan zai zama cewa doka tana gaba da shi
wannan shine abin da ya kamata a ce ana yi a wannan kasa. Muna dokoki da komai da komai suna na kasa, amma an take su an zo ne a kansu a rufe. Sai wanda yake da kumban su sun yi kawo shi a ji a ji a ɗauko wani dan wani mabanna a ji a koyi a kuma fita. Duk wani abin da yan Najeriya suna kallo. Ka duba fayar da ake magana. Wannan shekara na ake tara abin ne. Ga yi nan fitan wanda ma shi na ma ikirari ne na ma a tsayarar kasan. A rabar kasan da baki da su yi bayancinsu suna kafa dukansu. An kama su an zo an yi belin shi. Ya tashi ya guda ba kasan amma har yanzu an kasa dawo da shi wannan kasan. Akwai irin su wannan suka yi a kwana lefuka amma sun gudu sun ba kasan kuma ta gwamnatin kasa ta gagara da kamo su. To ya za a yi a wannan ne muke ina ne za mu samu ci gaba wannan kasa saboda Allah. Wannan kungiya kuma muna mata fata a kai gaskiya suna abin da ya kamata ya fara mai kan al'umma kai. Tashi lafiya man biyar da zawa. To barka da. Na'am barka da malam mun gode kwarai da gaske Bashir sarki. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abubuwan da sai a hankali because mun kai ga wani abu ya faru da ni an kwashe mun wayoyi na je na kai kara karshe ni na sha wahala ni da na kai kara ni na sha wahala kuma aka ci kudi na karshe kuma wayoyin ba su dawo ba. To ai abin neman sani a nan shine aka ce da kika kin kai wani kara ne ya ce kin mishi sharri koko kin kai kara ne a taimake ki a fito miki da barawo sai barawo bai fito ba. An daukan mu wayoyi kuma an kama wanda ya dauka amma karshe wayoyin ba su fito ba kuma na yi asarar kuɗi na da naje na kai shi kara. To kin san an ce baka iya kama barawo ba. Kasa dai ta mu cire shine maganar da ake cewa dama shugabanci ne da kuma yadda shugabanni ya kamata su zauna su tsara abubuwa ya kamata. Ko kin kai karshe koko? No ya amsa ne tun shi cewa shi ya dauka amma kuma to shi da sauran magana amma ba a dawo da wayoyi ba. Ba a dawo da su ba haka ne gaji da take police station. Na fika tun 2 weeks ina da take police station zuciya ne ina hakura da ke. Kun sa santa a wajen kotu kenan. Ta dai hakura da ta fi mana. Ba kai to kai mu kotun ba. Asha oi to mun gode kwarai da gaske. Wato irin wannan abun malam Bello shine abubuwan da ni da kai da kowa yake ciki. Wato yabin ya wuce mutum ya je yanzu kaga ba ta da kwarin guwa nan gaba inda za ta ci mata abin da kowa ya maka ce mata ta je sai ta ce ka yauwa zan je ba. To ba wai wannan ba kadai yanzu zai zama ba ma idan ma ya wuce waya yanzu koda wani babban lamari ya same ta za ta ba za ta ji karfin gwiwa ta tashi zai tafi ba. Kuma kaga yanzu ta yi magana ne akan radio wanda kuma na tabbata duk wanda ke sauraron mu sai ya taba encounter irin wannan abun na cewa lalle wani lokaci sai dai ya kauce ya bada wuri amma ba dan son ran shi ba dan ya san ba zai iya karbar abin da yake nashi ba. So idan society ta zama irin wannan abin to shine sai ya zama an resolving to self help shine mutane su riƙa yi da kan su ila ita da namiji ne yauwa da namiji ne ita ma bari ta fako ta tafi yauwa sai ta tar wancan sai yauwa sai ta tar wancan a je ai dan ban bala'i yauwa ai aika aika ko kuma a turo ɗan daba ko wani abu a zo abubuwa su ya ce yauwa aika aika ta mishi shi ma ya aika ta yauwa. To shi yasa ake son ko da yaushe ya zama ita shi wannan abu na shari'a ya zama yana da kwani yanzu da ake takaddama wasu su ce jama'a su a basu su tafi su fito su kare kansu yauwa ko kuma mun ta kare su ai dama haka ne dama ita gwamnati abin da yasa aka ce kai zama gwamnati dama abin da yasa a ƙirƙiro ita gwamnatin ma gaba daya don ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Yanzu kai gwamnati yana cikin haƙƙinta gwamnati ta kare mata wannan dukiyar ta wayarta. Kuma duk wanda ya karatun lo da sauransu duk wanda suke sauraron mu yanzu wanda suke lauyoyi sun san cewa aikin su ne wannan. Na ga maka malam Bello da a ce yau mun saki aikin lauyancin nan yadda ya kamata. Na ga maka kotuna mu ba su ishe mu abinda muke bukata ba. Kuma su lauyoyin nan sai mun bukaci kila lauyoyi miliyan 1 da kaga muna bukatocin yan sanda a ce sun kai miliyan 1 ko sun fi. To haka kuma a population din mutane ya kamata wanda ka duba ha gani tun daga kasuwa wurin wannan ya dauko kayan shi wannan ya zo sai wa akwai rigima. Kai ga tela ma kana ganin ma tela dan karami yanzu tela kayan mutum ne yake hadawa da kayan yace an zo an yi sata an kwashi. So din ka duba ko ina lalace abin yake ko ina a rikice yake. So dole ne sai an samu abin da ke tsawa yake ihu. Yanzu zaka zo ka sai mota kana sai mota kaga ma an ji ma sai aka maka kuma a ce ka wannan mota ta sata ce ko kuma a ce maka ba ta da custom duty na custom wanda duk Malam Imran yayi program akan wannan duk abubuwa na irin wannan abubuwa. Akwai abubuwa da yawa inda mun ba su a tsari an shirye mutane dama su mutane bambancin kasar da ta ci gaba da kasar da ba ci gaba shine tsari
da zarar kuka sa tsari to sai kuga abubuwan ku sun muku sauki yanzu irin wannan neman aiki da ake yanzu ina dadi yaro yayi makaranta ya gama makaranta yazo ya zauna bakin titi bai da abin yi so amma idan aka ce akwai tsarurruka wanda mu muka zo muka gindaya su muka tsama kanmu to wannan in kana cewa abinda ake cewa scale of priority shine wani ne fi girma wani ne fi girma na auna to zaka tabbatar cewa babu abinda muhimmanci a cikin al'umma irin wannan shari'a tabbatar da shari'a in dai akwai adalci dan shi kanshi gwamnati yanzu duk abinda gwamnati ka son ya yi ma mutane ko kuma duk abinda shugaban kasa ke yi ma mutane akan wannan kundi naje nayin daidai da yin ba daidai ba akan shi ake auna komai ko su wannan contractors din za a ce an bashi aiki ya titi ya gudu ya ke titi ko an bashi makaranta yayi ya kauna yake ina ne za ta sa shi dole yayi abin nan ko yake da kudin mutane kotu dan ko ka bashi abin da ake ce ma civil case ko aka suke ce mishi ko civil case wani case ne tunda ba criminal case bane ma ba kawo mutum za a kulle shi ba sai dai company da company da kasa ai sanin wannan a tai kotu ko nan kotun kuma sai a tai shekara 20 ai shekara 50 wani ya dauki yawa wani ya karbi ya ce zan ba ku wuta ya tafi bai baka wuta ba yau gwamnati tana son ta cire shi cikin wannan harkar tana tsoro saboda kotu zai je in ya je kotu za a ci gwamnati tara saboda kaza saboda me saboda shi ma karfin da yasa ya karba wannan aikin takarda ce hakinan duk karshe da tuka tik idan muka kama wannan harkar ta mu ta muka tabbatar da ita za mu samu kuma kaga kamar in yanzu kamar a ce akwai jadawali na cewa duk wanda aka kai kotu in dai ka taba zuwa kotu to wani shari'a koda kan magi ne wannan akwai sunanka a ciki akwai sunanka a ciki ko ba ko bayani inda in ma an taba fanar da kai in ka amsa laifinka an tabbatar da cewa an yau an kama ka kai laifi kaza ko kan magi ne kana nan ciki akwai ranan da wannan zai yi amfani da an bincika ai duk inda kaje zaka yi jawabi yanzu bamu ga shugabanni ba wanda suke da matsaloli wanda sun maje fursuna a wata kasa koko sun yi fursuna a nan din ma amma sun fito sun yi zabe sun tafi wanda kila wani ma da kisa ne wani kuma fashi da makami ne wani kuma kwaya wani waye ne amma ga sunan ba wani labari shikenan an san cewa kuma inda akwai wannan jadawalin wanda da an sa zai tafi akwai na kasa ila in a local government ne aka ko a jiha ne aka yi zai tafi wannan rumbun na kasa gaba daya ko ka kone na local government na kasa na can to yanzu akwai wadanda suke hada ma rikici kawai dan sun san cewa akwai wani kayan shari'a takardun su wani guri dake akwai sun san cewa za a lalle doka za ta kan masu kawai sai su je a hada rigima su kona kotun kawai shikenan sai ka ji takardun ma sun bace duk binciken da aka yi komai kila mu karkare da shi hello na gurguje muna tare da kai hello to daukan mana wani shi ne mu mai gurbin shi da wani bai shirya ba hello to idan kana tare da mu kila kai kake jin mu ba ma jin ka to abinda wani yayi magana akan misali da duk gashi nan misalai da aka kakkawo akan batun shari'a inda yake cewa wani ma ana ganin yadda idan mutum yana da karfi zai ji dauko lauyoyi har kasan waje ma zai je ya cefa nan lauyoyi ya ce su 100 su kare shi to shi lawyer mutane suna tunanin lawyer in yazo zai iya canza idan dumu kana da laifi misali akai kara shi lawyer yana zuwa ne domin ya canza shari'a ko shari'a ce za ta take bada dama ai wannan yawan lauyoyi kaman kaje ka dauko lauyoyi 100 akan wani laifi shikenan kuma shine zai baka alamun cewa zaka yi nasara ko wannan yana daya daga cikin alamun da za a gane cewa ma akwai rauni idan laifin da jama'a suke ganin cewa mutun ya aikata kawai zuwan lauyoyi sai a ga cewa shari'a ta shi take ita shari'a ne ko shari'a ne ai ba shari'a shi shari'a wani abu ne ne ba wai abin da ya bayyana a gare mu zahiri ba shi idan aka je gaban joji shi joji ba shine akai abin a gaban shi ba kuma shi ba kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda yazo da shari'a wurina yazo dan ya cutar da wani kuma yayi abin da ya samu wannan ya tabbata cewa mai sama shi Allah subhanahu wataala yana gani kuma shine babban mai shari'a kuma abin da mutane suke gani kamar cewa sun guru da shari'ar duniya so wannan kana tunanin ka guru amma idan ka duba kuma duba cewa Allah yana punishing din su a nan rayuwa so mu kaman mu a arewa nan ko da shi muna da wannan al'ada ta cewa Allah ya isa yanzu mutun ya ci kudin mu kaman mu nan ya zo gwamna ko a Sokoto ko a wani gari ya ci kudin mu sai mu ce mishi Allah ya isa shi Allah kuma shi ya fitar da dokoki ko addinin musulunci na abubuwan da ya kamata a yi
haka su ma a gwamnatance aka fitar da dokoki wanda ake son a yi. To ni kullun ina ga mutane ce musu a'a abin da ya kamata mu shine mu kama shi mu kwace abin da yake namu sannan mu ce mishi Allah isa. Tunda haka ba. Eh amma Allah ya san ita kada aka ga ci bulus saboda abin da kullun ina ga mutane shi duka dama Allah isa. Dama Allah isa. Dama Allah zai isa kuma shi a can inda muka ce Allah isa fa Allah fa zai isa a can. Zai isa ya yafi zai isa kuma ya hukunci. Kuma kuma an kwace Allah ba zai kuma idan Allah ya kwace yauwa to yanzu kai ne kake baka lafiya yanzu ba asibiti ba wani dan kwangila ya cinye kudin asibitin ka mutu nan a cikin asibiti aka ji lahira Allah isa aka sashi a wuta kai ma kai laifi ma Allah kai ma ka shiga wuta to me bambanci kuma kuma kai kuma ka shiga aljanna shi ma ya ji ya shiga aljanna me bambanci abinda ake shine al'umma an ba su su yi harkokin su nan a duniya shine Allah ya ce ya bar mana yauwa a hana kuma mai zalunci a hana shi zalunci dan haka nan mu daina hakuri muna kyale su suna cin zarafin mu suna cin zalin mu sannan mu kasai musu komai mu ce musu Allah ya sa abinda ya kamata mu tattara mu tattare mu dage mu kwato abinda zamu kwato sannan sai mu kalle ko mu ce Allah ya sai ka je prison din ka dawo sai mu ce maka Allah ya isa kuma saboda haka Allah ya isa yauwa kuma dama Allah kuma zai isa mana ku da mu ko kuma mu yafi maka in kai mu yafewa ne abinda muke kokari dai mu yi shine bayani cewa wannan abun ya kamata mu dage sosai zaben shugabanni mu a We2gedaNG muna ganin cewa irin wannan agenda ta judiciary ta ma shari'a tana cikin babban agenda da muka aje irin mutanen da zamu tara a wannan tafiya da irin tafiyar da muke son a yi da irin zaben da muke son mu yi a 2023 din muna kokari mu fitar da mutane wa'anda lalle mutun ne da is conscious about menene hukuncin wai wannan shari'o'in da ake yi ya zama in gwamnati ne sosai wanda yake da yana kallon me ake ce ma rule of law wanda ba zai kama ya karya ba wanda kuma zai yi abubuwa idan shi ya dauka shi as gwamnati yana yi ko shi a sanata yana yi to mu al'umma za ka ga ta muna sauki mu ma na biyayya akan wannan abin da ake son a biyayya saboda mu samu gabaɗan mu samu mu gudu tare mu tsira tare shi lauya ya karanci kundin tsari shi alkali ya karanci kundin tsari kuma amma shi ke da karfin yanke hukunci lawyer bai iya yanke hukunci kuma lawyer bai iya canza doka saboda idan yazo duk surutun da zai yi ko me zai fada ai shi alkali ya san menene doka ta ce kan abun kuma menene so lawyer inda kaga an samu wai dan ka zo da lawyer miliyan 1 ko miliyan nawa ne ka zo da su ba nawa in billion ka biya su in dai wannan abun da kai ba daidai bane ba idan naje na dauko wani lawyer wanda kawai shi ran nan ya gama amma an kira shi an rantsar da shi ya wannan yazo yayi magana ya fadi daidai da abubuwa idan ita wannan shari'ar tana daidai tana cikin hankalinta ba ta cikin maye za ta yanke hukunci kamar yanda ya kamata lawyer bai iya canza doka zai yi jawabi wanda dan ya gamsar da alkali wanda shi yake da huka da nama ya karanci kuma doka shi ma wanda zai yanke to kaji yanda abun yake amma duk inda kaga wai kazo da intimidation kazo waye ne to shine zalincin da muke magana yanzu kuma shine muka ce mu fada da shi ta zaben shugabanni irin wanda ke da irin wannan tunani wanda muke da shi anan We2gedaNG cewa mu zabi shugabanni waɗanda suka san ciwon mu waɗanda kuma suke magana suke tunanin zaman lafiya da dorewar ƙasa saboda duk inda ba shari'a ba zaman lafiya kuma ba ƙasa ba tabbas din ta dore shi yasa muke ta tangal yanzu shine hakan ba zai yiwu ba sai idan mutane sun hada karfi sun fahimci abin da ake bukata kuma fahimtar shine samar da shugabanni kamar yadda Malam Imran Jino ya rufe da shi masu ra'ayi irin naka na samar da gyara da daidaito na tabbatar da kyakkyawan tsari wannan shine zai iya samar da nasara idan kuna tare kun shirya ku iya hada hannu ku kasance tare domin tafiya tare a kuma tsira tare kamar yadda manufa da tsari irin na We2gedaNG yake a madadin waɗannan jagorori na wannan matafiya ta We2gedaNG Malam Ibrahim Hussain da kuma Malam Imran Jino da kuma sauran jagororin da ba a ganin su anan ko ba a jin su anan ku da kuka kasance tare da mu ni Bello Ibrahim Ismail da na jagoranci gabatarwa nake cewa mu zama lafiya sama da ai ina da kamar zaka tura mai shi ta WhatsApp ba da Allah.